Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa fitaccen tauraron shirin daɗin kowa, Mato Yakub, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala rasuwa. Rahotanni sun bayyana cewa ya rasu ne a ranar Lahadi a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da ke jihar Borno, arewacin Najeriya. Ɗaya daga cikin abokiyar aikinsa ta shirin daɗin kowa, Stephanie, da kuma fitacciyar marubuciyar nan a arewacin Najeriya, Fauziya D. Suleiman, su ne suka tabbatar da rasuwan nasa a wani sako da suka wallafa a shafukansa na sada zumunta na Facebook. Malam na Ta'ala dai ya kwashe tsawon lokaci yana jinya. Idan ba a manta ba, ko a 'yan kwanaki, Malam na Ta'ala ya fito yana miƙa godiya ga mutanen da suka taimaka masa domin samun lafiya, musamman ma shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja, Abdurrahman Chani, wanda Malam na Ta'ala ya bayyana irin jin daɗinsa ga irin maƙudan kuɗaɗen da shugaban na Nijar ya bashi. Tuni dai aka so mu mika saƙon ta'aziyya game da rasuwar nasa. Mu ma daga nan tashar Kannywood TV muna addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun labarin cewa Allah ya yi wa wato Malam na Ta'ala rasuwa, wadda ya rasu a nan Maiduguri a asibitin wato University of Maiduguri Teaching Hospital. To mu ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya ji shi da rahama, Allah sa ya huta. Mu ma an tamu tazo, Allah sa mu cika da imani, mu cika da kalmar shahada, mu yi kyakkyawar ƙarshe, saboda in lokaci yayi kowa sai ya mutu. Saboda kowa lokaci yake jira. So kamar yadda addinin musulunci ya tanadar, insha Allah gobe za a yi jana'izarsa a gidansa da ke Fataskum karfe 9 yadda aka ga. Sannan insha Allah mu ma an muna nan da ranmu da lafiya, gobe da mu da abokananmu da ƴan uwanmu duka da suke Maiduguri, insha Allah social media influencers, activists, comedian, musician, duka za mu haɗu da ƴan uwa da duka za mu je wato garin Fataskum, mu je mu attending wato ainihin jana'izarsa. So Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Jama'a mu taya sa da addu'a, lokaci yayi, kada mu damu, lokaci ne in yayi kowa zai tafi, mu ma lokaci muke jira. Allah ji kansa da rahama. Sunana Habiba Yusuf, ni uwar gida ce a gidan Malam na Ta'ala wanda ake kiransa Mato Yakub. To Allah da ya jarabi da Malam na Ta'ala da ciwo wanda ake kiransa ciwon kansa. To dai fatan alkhairi dai muke, muna godiya musamman ga shugaban ƙasar Nijar, wato babanmu Baba Chani, da wannan tallafi da ya taimaka mana. Ba abin da za mu ce mar sai dai mu ce mar muna godiya, muna godiya. Allah ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa. Ya fito duniya, an gan shi a kafafen sada zumunta kala-kala ya sanar. To da taimakon Ubangiji dai wannan tallafi ya zo asusunsa. Mutane sun taimaka mana masu 100,000, 50,000, 1,000, 2,000. To Allah ya taimaka, mun samu tallafi mai yawan gaske, har ma mun fara zuwa wannan allura. To da izinin Allah sai shi shugaban ƙasar Nijar muna tafiya